sayyidul bishra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi sayyidul bishra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi Jalal gwani makadaici mai gidan duka sha'ayoyi kai kadai kake ba kamar aici mai gidan duka sha'ayoyi mai wadata gare ka yake ci mai gidan duka sha'ayoyi wanda ma bai da daha yana cin arzikin rabu komai kayi sayyidul bishra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi kai salatin da babu kiyasi mai gidan duka sha'ayoyi gunfiyayyen mu kairin nasi mai gidan duka sha'ayoyi wanda dan shi kayo ma'anasi mai gidan duka sha'ayoyi banda shi damuna wani jinsi bai tuka dole ne sai nayi sayyidul bishra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi halin sidi yan albarka mai gidan duka sha'ayoyi har sahaba duka dauka mai gidan duka sha'ayoyi rai jikin su fansa a gare ka mai gidan duka sha'ayoyi sannu mai kyan zama a buraka ko ina kai ake yin yayi sayyidul bishra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi rabbu sa auliya ullahi mai gidan duka sha'ayoyi shehu tijjani kaji sahihi mai gidan duka sha'ayoyi baba dan umma dan misbahi mai gidan duka sha'ayoyi sada gausul ilahi fasihi maganin min kiretin kai sayyidul bishra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi akwai su maula ya shakku usmanu mai gidan duka sha'ayoyi farin cikin mu mai ba mu a hannu mai gidan duka sha'ayoyi maula ya shak abubakar majanunu mai gidan duka sha'ayoyi da arabi malamin mu khalifa mai fada da fadar ayoyi sayyidul bishra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi mai martaba al-aminu bashiru mai gidan duka sha'ayoyi kai ake kira nura kabiru mai gidan duka sha'ayoyi mai arziki shugaban asararu mai gidan duka sha'ayoyi lafiya laukaje fadar ka cikin dare ɗaya ƙarshen matsayi sayyidul bishra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi kai ake cewa abdullahi mai gidan duka sha'ayoyi da masu ce ma habibullahi mai gidan duka sha'ayoyi kana da suna safiyullahi mai gidan duka sha'ayoyi da ƙa'idul gurri sunanka ne mahajjali na ma'aiki kai sayyidul bishra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi sahibu taji wal mihraji mai gidan duka sha'ayoyi sahibu sahibul faraji mai gidan duka sha'ayoyi akan ka zan kure duk maneji mai gidan duka sha'ayoyi ne gudu tun da bani da faci ko ina a jikin tayoyi sayyidul bishra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi to ina za na je ne fakin mai gidan duka sha'ayoyi wanda kowa yake yin birki mai gidan duka sha'ayoyi gaban ka asaddu'ul masaduki mai gidan duka sha'ayoyi in yi baitin isa a gare ka kasa na gan ka shiri tuni yayi sayyidul bishra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi dalailul khairat masoyi mai gidan duka sha'ayoyi musayyihul hasanat nabi mai gidan duka sha'ayoyi mukilul asarat naji mai gidan duka sha'ayoyi makasun bil izza ake ce mata ko ta ina kai kai sayyidul bishra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi sauyatul auliya wa haqiqa mai gidan duka sha'ayoyi babu mai ja da sawayenka mai gidan duka sha'ayoyi sai a jawo marar albarka mai gidan duka sha'ayoyi shi kadai ne yake nazari a fadar musaddu mai kyan yanayi sayyidul bishra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi kai kadai ne ka samu futuhi mai gidan duka sha'ayoyi fatihul akala'i fasihi mai gidan duka sha'ayoyi rabbuna allah bijahi sahihi mai gidan duka sha'ayoyi sa'adatul kalqi ruhil qisdi majinginar mu'mine wasu bayi sayyidul bishra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi kai kadai za a yi wa baiti mai gidan duka sha'ayoyi a samu haske a samu sabati mai gidan duka sha'ayoyi na taho ne da nawa salati mai gidan duka sha'ayoyi salli allah alama alumu munir zancen gidanka ake yi sayyidul bishra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi ba halittar da ba ta son ka mai gidan duka sha'ayoyi sai marar arziki ke kinka mai gidan duka sha'ayoyi mu da shi babu wata alaka mai gidan
yana so mu sasanta ya rike uban kauni sarkin bayi. sayyidil bushra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi. Abin jiran rabbu jalla jalalu, mai gidan duka sha'ayoyi. kaji gata gurin jibrilu, mai gidan duka sha'ayoyi. mai cikar kyau kira shi jamalu. mai gidan duka sha'ayoyi. Ran da zan zo gurin Allahu ka yarda in zo da tarin matsayi. sayyidil bushra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi. Ran da zan zo cikin kabarina, mai gidan duka sha'ayoyi. na yi roƙo ka yarda mu gana. mai gidan duka sha'ayoyi. Ni da kai mai gidan babana, mai gidan duka sha'ayoyi. ka zam aboki na hira a ramin kwanciya ta zuwa in nayi. sayyidil bushra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi. Kai ake cewa mai laulaka, mai gidan duka sha'ayoyi. ba'ana tana bayanka. mai gidan duka sha'ayoyi. An biya na batu da zuwanka, mai gidan duka sha'ayoyi. in ka zo to a kyarar salar ta sa'aita ka ƙarshen matsayi. sayyidil bushra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi. Ya rasular malahim kai ne, mai gidan duka sha'ayoyi. mai wadatar da kowace rai ne, mai gidan duka sha'ayoyi. ke zuwa dan abatar ne. mai gidan duka sha'ayoyi. Mazu mazu kowa ya rike ka anan da can zai ga hasken koyi. sayyidil bushra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi. Dan mutuncin batula ka amsa, mai gidan duka sha'ayoyi. na samu haske na san ikilasa, mai gidan duka sha'ayoyi. in kasance cikin fadarsa, mai gidan duka sha'ayoyi. in yi baitin da babu irinsa cikin harabar gidan ka masoyi. sayyidil bushra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi. Tammat ina so na huta Allah, mai gidan duka sha'ayoyi. ka ƙara saita ni jalla jalala, mai gidan duka sha'ayoyi. ka ƙara ban juriya ya Allah. mai gidan duka sha'ayoyi. Cikin masoya ma'aikin Allah sadalitin da roƙo na yi. sayyidil bushra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi. Tsira amincin da baka taɓa yi ba, mai gidan duka sha'ayoyi. inda shi kai wa masanin gaiba, mai gidan duka sha'ayoyi. wanda ilimi ba za ya sano ba. mai gidan duka sha'ayoyi. To bare kishiyar haka Allah ambatan nura dole ake yi. sayyidil bushra kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi. Sayyadil bishira kake annabi mai gidan duka sha'ayoyi. sayyidil bushra kake annabi